Wato Malam Mati, ina jin ka. Gaskiya kamata mu koma makaranta. Domin ka san shi ilimi ba a gajiya da neman sa. Yauwa. Wato Sadau kenan. To aini ilimin da nake da shi ma na alwala da sallah ma kadai ya wadace ni. Allah ko? Allah kuwa. Ke, yaki nan, ‘yan jakar uba. Wai ke da ke zuwa wannan makarantar allon nan shekara da shekaru izan gina? Baba izu na 31 zan shiga. Ke yanzu dan ubanki duk shekara da shekarun da kika kina zuwa makarantar a izu na 31 ke? Abba Fairatan, wato Malam Mati, wannan yarinya ta yi kokari. Wasu shekara da shekaru suke ɗiba a makarantar allo ba sa wuce izu 3. Baba kai lokacin da kai makarantar allo izin ka na. Ubanki na ce, Ja'ira. Ni lokacin da ne makarantar allo duk wata izo 70 nake yi. Izu 70 in ji uban wa. What?